Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishadi, inda a ciki muke garanto muku ƙayatattun littattafan mu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin mu mai suna Wacece ita, wadda marubuciya Hauwa M Jaba ta wallafa. Ni ta ku har kullum Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa da ku mu kasance lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Ifat ta ga da gaske yake idansa sun yi ja, sai zuba masifa yake yi, hankalinta ya tashi, ta san ba hanyar guduwa amma ta fuske ta nuna kamar bata ji shi ba. Tsoron Farhan ya kama ta, Farhan kam ya matse ta yi ta cire mata kaya, duk da cizo da ya kushi amma ina sai da yayi nasara. Kai Allah sarki Ifatu ta bani tausayi. Anan muka tsaya, yanzu kuma za mu dora. Ina masu son koyon turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin diploma in mass communication, to ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albashir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa uku kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 090 22 80 34 97 ko 080 5 B8 1 8. Kuka take yi tamkar ranta zai fita, ya zo yana lallashin ta, yana bata hakuri. Ya samu ya mata wanka da kanshi, ya dauko tawul ɗinta ya nannade ta, ya kawo ta ɗaki. Ta ji jiki ba kaɗan ba, bakin nan nata har ya mutu murus kamar ba ita ba. Ba a jima ba sai zazzabi. Farhan shi kanshi ya san bai mata da kyau ba, ya manta yarinya ce. Ya kira daktar su ya mai bayani, ya kawo mai yan maganunnuka, ya tayar da ita, ya bata ta kisha yayyai amma ta kisha, sai rawar ɗari take yi, ga zafin da take ji. Ita kam ji take kamar ma ya kashe ta. Farhan dai an yi jinyar Ifatu kan bata mai magana, sam ko kallon sa bata yi. Idan ya zo rufe ido take, ya karci surutansa ya gaji ba amsa. Kwananta 3 a kwance, ko lakta bata zuwa. Rana na 4 ta tafi school. Bayan sun fito lakta ta haɗu da Almayau, suna taɗi. Almayau da kullum maganar ta ɗaya, a kyautata wa miji, a sha abu dan ƙara ni'ima. Ifatu ta kalle ta, ke kullum zancen ki ɗaya, abinda ko daɗi babu. Almayau ta kalle ta, ta yi murmushi. Yarinya baki mai da hankali bane, abinda kawai zan ce miki wallahi so sweet. Ifatu kan ba za ta iya faɗar cewa sai yanzu ta shiga system ba, sai ta basar da magana. Ta dawo gida ta ga Farhan zaune, bata ko kalle shi ba, ta wuce ɗaki ta yi wanka, ta fito ta je ta yi girki, ta kawo mai, ya ce ɗauki abinki, ya ce ba zan ci ba, kamar bata ji ba. Haka ta wuce abinta, ya janyo ta yayi da ƙyar. Na ce ki ɗauka, ba zan ci ba. Kallon mamaki ta mai, ta ga yanda ya ɗauke fuska a ranta, ta ce ai tun da ka biya bukatar ka kenan, ba ni ba daraja. Har za ta yi magana kuma sai ta fasa da ta duka za ta dauki abincin. Farhan ya janyo ta, ta fado da ƙyar. Au dauka zaki, ba za ki tambayi dalilin yin hakan ba? Haba Ifatu, me kike min haka? Kuka ya kubce mata. Ifatu, me yasa kike min haka ne? Kullum kina azabtar da zuciyata, dan kawai kin ga na damu da ke kike azabtar da ni. Sai hawaye suka zubo a idanta, ta fara magana tana kuka. Ba sai na kawo muku ba akan neman mata shine shi kuma yace tuni na daina. Akan neman mata ne ba, shi kuwa tuni yace na daina. Ko bata amince 100% ba, amma ta gamsu. Wai har sun shirya an yafi juna, sun ci abinci tare. Wata sabuwar soyayya a gidan Mar'atu Saliha, gwanin ban sha'awa. Suna kula da junansu yanda ya kamata. Yanzu ne Ifatu ta fahimci abin da Almayau take gaya mata na cewa Farhan mabukaci ne. Gaskiya lallai haka yake, kullum dai ya ji shi ciki abin ba a cewa komai. Ifatu kuwa ta cika alƙawarinta, ta kai gwaggwa Makka, kuma ta ɗauko ƙawayenta na ƙauye Dije da Ruqayya. An baiwa mazajen su leburanci a kamfanin su Farhan, suna shanawa. Su ma ga dukkan alamu sun waye, sun zama 'yan gayu. Amma bana tunanin Jiji za ta waye, dan har yanzu tana nan sai a hankali. Bayan shekara 7, ko da nazo naga Ifatu da yara 7, mamaki ya kama ni. Na so naga Ifatu da ciki, amma ina ban gani ba, sai 'ya'yanta na gani, mace ɗaya namiji biyu.
macen ta ci sunan Suhaila, sai mazan ɗaya sunan mahaifin Ifatu Muhammad, ɗayan kuma sunan mahaifin Farhan Habib. Farhan ya zama kamilallen mutum kamar ba shi ba. Ifatu kam har yanzu sai dai idan ba a samu dama ba. Don koyo da na je muku gidan saman bishiya na ganta mangwaro naga tana tsunkowa tana wurgowa ƙasa, yaranta suna tafewa suna ta jin daɗi. Farhan ya shigo ya duba ya gabata nan ina ta je, ya girgiza kai ya je ya kira ta, tana ganin sa ta duro saman bishiya. Sai da ya ji tsoro na ɗauka ta karye, sai na tuna fiye da wannan mata ta je ta rungume shi tana mai oyoyo. Ya ce ba wai na hana ki hawa saman bishiya da kanne ido. Ta ce wa ya iya raba monki da hawa bishiya? Dariya ya tuna lokacin da ta mai fitsari saman bishiya. Ya ce monki ne. Suhaila ce ta shigo ita da Habib, shi Muhammad jinjiri ne. Suhaila da wayo ta ce abban mu anti amarya muke so. Gidan su Hamid na ankul ala an musu anti amarya, kullum sai ya ce mana mu ba mu da anti amarya, mu ma muna son anti. Ifat ta ce ki ji yarinya da gulma, zan ci gidanku yanzu, ba anti amarya ba anti ango. Bace min da gani sakariya kawai. Suhaila ta wuce tana gunguni. Farhan kon dariya yake yi sosai. Ifat ta kalle shi, me haka? Daga jin an yi zancen anti amarya sai wani washe baki kake yi? To amarya ta zo ina nan daidai da ita. Ya dan muskuta, dama akwai wata yarinya da na gani ta kwanta min a rai, ina ganin zan kawo su yaye Suhaila ita tunda tana son anti amarya. Yaye Suhaila suke kiran yar tasu da ita. Ifata hararar shi ta ce wallahi baka isa ba. Yayi dariya ya ce ke fa kika ce ta zo kina daidai da ita. Ta fuske ta ce ta murguda baki. Farhan yayi dariya ya tashi ya shiga ciki. Har ya kai kofar bayi ya ce bari na yi wanka zan kawo miki ita ki ganta. Ifatu kam ta ji ba daɗi, har ya fara wanka ta kasa haƙura ya fito ta bi shi. Yayi Farhan wai da gaske kake yi? Yayi dariya sosai sannan ya ce mana. Ya wanke ko ina zai tsauraye jiki, ta kashe famfan ta fara bala'i. Wallahi ba za ta yi ba, ai wannan sharri ne. Ya ce kin ji yarinya, ke kin zama tus, dole na canzo sabuwa a leda na bare ta. Ke ni fa sai na yi mace hudu dan ki sani. Kai kunna min ruwa mana. Ta fara kuka wallahi sai ta gaya wa umma. Ya ce umma ai tana so a kawo mata sabuwar surka ta haifo mata jiko, ba ke kin daina haihuwa ba, dole ni nemo mai haihuwa. Cikin kuka ta ce zan rinka yi wallahi. Ya ce to ki fara yanzu. Ta kuwa kunna ruwa ta yi mai wanka, ta suna fitowa ta shirya shi sai yan hawaye take yi. Abin ya bashi dariya ba kaɗan ba. Tana zaune sai ga yayi Suhaila ta shigo. Ifat ta ce ke get out, masu tsokane kawai. Yarinya ta yi tsaye bata gane dawar garin ba. Farhan ya ce yayi Suhaila ki je wasa, kin ji? Yarinyar anta amarya ta ce ta fice da gudu. Farhan ya ga yanda Ifat ta haɗe fuska ta miƙe da ƙarfi za ta fara yanko mai bala'i. Ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Haba yar gidan umma, ni na isa na ƙara aure yanda nake da mace kamar ki? Ai kin wuce one of ke ta daban ce, kullum sweet kike ƙara. Ya fara kiss ɗinta. Ta ce bayan ka ce min cus. Ya ce wallahi wasa nake miki, kin fi komai daraja a guri na, ke ce sanadin shiryuwa ta, kuma kin haifo min 'ya'ya masu kyau masu kama da ki. Ta ƙara shigewa jikinsa tana mai nata salon. Ni dai na fito na basu waje su yi soyayyar su kamar na makance. To masu sauraro, da haka muka sauke wannan littafi, muna addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.